Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗebe kwalkwatar idonka, biyo mu don ganin wasu ƙayatattun bidiyoyi tsaftatattu masu amfani, wanda za su ƙayatar da kai, su ilmantar da kai, kana kuma su nishaɗantar da kai. Da a ce mutanenmu ko al'ummarmu ba mu gani hihikon wata sana'a akan wata, muddin ta neman halaliya ce, da ina ganin za mu samu ci gaba da haɓaka tattalin arziki da kuma raguwar zaman banza. Amma kai cu, da gulallen lissafin da matasa muke yi na raina wasu sana'o'i ko kuma ganin mun yi ƙarfin mu yi aiki iri kaza shine ke kawo mana cikas da kuma koma baya da dawwama a zaman kashe wando. Wannan hanyar kuma ina ganin irin yadda take da kwanoni haka, mawuyacin abu ne sabon matuƙi ya iya binta ba tare da ya daɗe ko kuma ya rikita ba. Ire-iren waɗannan bidiyoyin idan kana kallon su za ka samu wayewar kai da kuma fahimta da ganin irin yadda ake sarrafa da yin abubuwa mabambanta. Shi yasa nake gayyatar ka idan ba kai abu ne ko subscribe ba, kai abu ne a wannan shayi ko tashar don ganin ƙarin wasu ƙayatattun bidiyoyin da za su zo nan gaba insha Allah. Kamar yadda na sha nanatawa, ƙarfin jiki gami da kuzari suna da muhimmanci a wajen gudanar da aiki yayi kyau. Sai dai ba ko da yaushe bane ƙarfin jiki yakan wadatar a aiki. Watan akan buƙaci basira ko kuma ƙirƙiro ko samar da hanyar da za a yi wannan aiki ba tare da an zuba ƙoƙari sosai ba kuma a kammala aikin yadda ya kamata. Aikin shidar ƙwai yana buƙatar natsuwa da bi a hankali don kar a horhasa su. Amma di ba ka ga irin yadda waɗannan na'urorin ke jerawa da kuma tahiyar da waɗannan ƙwayaƙwayin a tsanake ba tare da wata gargada ba. Irin waɗannan rigunan sanyin saƙa su da hannu wata yakan iya ji kwana 1, 2, 3 ko hiyama. Amma di ba ka ga yadda saƙa su yake da sauƙi da kuma sauri da wannan na'urar. Wannan kuma ɗaya daga cikin kayayyaki ko abubuwa masu amfani ne sosai ga masu aikin noma. Nan kuma muna a wata masana'anta da ake yin kartuna ko kuma kwalaye ne daidai da bayan an gama yin su ne suke hucewa kamar haka domin su taro waje guda. Na san za ka so ka ga yadda ake yin su ko? In Allah ya yarda nan gaba a ƙayatattun bidiyoyinmu za mu ga wannan. Sai a kasance tare da mu. Yayin da kake da sarari maimakon ɓata lokacinka a yin abubuwan da ba su da amfani gare ka duniya ko lahira, za ka iya jarraba abubuwa mabambanta da za su ƙara ma basira da kuma faɗaɗa ma tunani. Amma kwata-kwata ban ba da shawarar wasa da ke ta ashana. Masha Allah tabarakallah. Diba ka ga yadda ruwan wannan ƙoramar ke kwalala da kuma malalowa, yanayi mai daɗin kallo da kuma birkewa da ƙayatarwa. Subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Yayin da kake kallon waɗannan manya kuma dogayen duwatsun da wannan yanayin mai ban mamaki da ban al'ajabi, lalle abin lura ne ga masu tunani, wanda haka kuma zai tuna ma girma da buwayar Allah maɗaukakin sarki, mahalicin sammai da ƙasai, subhanahu wa ta'ala. Nan kuma muna ƙasashen da ake matsanancin sanyi ne lokacin hunturu, wanda irin waɗannan wuraren da ake hura sanyi akan ɗau lokuta masu tsawo a wasu sa'ilin rana bata bayyana ba. Musulmai a irin waɗannan ƙasashen sukan dogara ne da agogo wajen tsaida suhur da kuma buɗe baki lokacin azumi.
Na san ka amfana kuma ka ji daɗin wannan bidiyo. Za ka iya sharing ko partajen bidiyon don wasu su gani su karu. Don samu da kuma ganin ire-iren waɗannan ƙayatattun bidiyoyin sai ka yi abone ko kuma subscribe. Daga ƙarshe ka dangala min jam ko kuma like. Sunana Faisal Shitu, na gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum.